zan ba da nafilar qul huwallahu amma mai rabo ne kadai zai iya yin ta. Na rantse da Allah duk mahalukin da ya roki Allah da sigar wannan qul huwallahu to Allah da kansa zai ji kunyar bai amsa masa ba. Dan manzan Allah ina roƙonku da kuma sharing din bidiyon nan. Ku ta mun comment da sallallahu alaihi wa sallam shine na muku izini kai in baka so kai sharing kawai kai comment ka dauka ka aiwatar da shi wallahi sai kaga dacewa akan duk abin da zaka saka a gaba ko kwangila duk girman ka ko kasuwarka kake so Allah ya daidaita ko kana neman amincewar wani akan wani bukata ko sa hannu ko kyauta ko me kake so ko kuma wani muhimmiyar bukata ce wannan addu'ar ina mata lakabi da emergency ce abinda zaka yi shine qul huwallahu ce ake yi na farko zaka yi nafila idan ka zauna zaka kalli gabar a zaune zaka karanta qul huwallahu kafa 10 zaka juya yamma ka karanta qul huwallahu kafa 20 ka juya arewa ka karanta qul huwallahu kafa 30 ka juya haka kudu ka karanta qul huwallahu kafa 40 zaka na hauhawa da 10 amma kowane dungu zaka juya idan ka gama zaka kwanta na ƙarshe lokacin da ka gama komai zaka kwanta sai ka karanta qul huwallahu kafa 10 sai kai bacci ka roki Allah buƙatarka na rantse da Allah din nauyin buƙatarka duk yanda ka wahala da buƙata ta biya ma in kai wannan tsawon kwana 7 zaka ga yardar Allah zaka ga kuma biyan buƙata cikin sauki albarkacin manzo Allah sai kana sadaka da abin da kake da hali da safi abu na biyu kuma masu tambayan Sayyidi Abdul sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da budin harkoki da kasuwa lalacewar kuɗi albarkacin manzo Allah in ka samu wannan kana yi zaka ga yardar Allah ko ba mutum bai da lafiya yana wanka yana hayakin nan Allah zai tada kafadunsa abu na uku ga waɗanda suke son mijin aure mata wanda sun daɗe a gida ba su samu miji ba to in suna amfani da wannan sabulu da hayakin za su ga yardar Allah manya wanda suke so Allah ci gaba da sada su da manyan mutane a rayuwarsu to wannan zoban zai musu amfani 'yan kasuwa 'yan siyasa masu sarauta duk wanda ya sa wannan zoban yana amfani da shi to shi dai kadai zai gane mahimmanci ko kuma amfanuwa da yake da wannan zoben wallahi alazim ba zobe ne na wasa ba Allah bar mu da manzon Allah duk wanda zai iya ɗauka